Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda kuka gani a title wannan bidiyon mun zakulo muku jaruman Kannywood kwaya 10 waɗanda suka fi samun kuɗi a masana'antar Kannywood. Sannan wannan bincike mun gudanar da shi ne a bisa fahimta da kuma bincike tsantsa. Idan farkon zuwan ka ne da Allah muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe domin hakan ne za ka ƙara mana ƙwarin gwiwa mu ci gaba da nishaɗantar da ku da labarai da wani ma fannin daban-daban. Mun gode. Ka taɓa mana like, ka yi subscribe. Mun gode. Jarumi na goma shine Rabi'u Rikadawa. Kimanin kuɗin Rabi'u Rikadawa za su kai kimanin miliyan 563. Jarumi na tara kuma shine Lawal Ahmad, wanda jarumi ne, producer ne, sannan director ne, kuma shi yake da mallakin wannan tashar wadda ita ce tafi kowace tasha subscribers a arewacin Najeriya, wato Bakori TV. Kimanin kudin Lawal Ahmad za su kai kiyasin miliyan 590. Sai jarumi na takwas Umar M. Sharif. Umar M. Sharif mawaki ne, sannan yana shirya fim, sannan yana acting. Kiyasin kudinsa za su kai miliyan 700,000. Sai jarumi na bakwai wato Yakubu Muhammad. Yakubu Muhammad an haife sa ne a garin Gombe, wanda yana Nigerian film sannan yana Kannywood. Kiyasin kudinsa za su kai miliyan 701. Yanzu sai jarumi na shida Nuhu Abdullahi. Nuhu Abdullahi ya kasance jarumi ne, an daɗe ana bugawa da shi a lokacin da kuma ya daina fim ya koma siyasa, amma kuma har yanzu yana fim idan ta kama. Kimanin kudin Nuhu Abdullahi za su kai miliyan 704. Jarumi na biyar shine Sadiq Sani Sadiq. Sadiq Sani Sadiq dan asalin garin Jos ne, amma ya dawo Kano da zama domin ci gaba da sana'arsa ta shirya fina-finai, a inda actor ne. Kimanin kudin Sadiq Sani Sadiq za su kai miliyan 794. Sai jarumi na hudu wato Sani Danja. Sani Danja ya kasance yana yin fim na Nigerian film da kuma Kannywood, wanda kimanin kudinsa za su kai miliyan 834. Sai jarumi na uku wato Aminu Sharif Momo. Aminu Sharif Momo ya kasance an daɗe ana fafatawa da shi a masana'antar Kannywood, wanda yana yin acting sannan yana directing, haɗi da shirye-shirye, sannan ta wani ɓarayin kuma yana jarida. Shi ɗan jarida ne, a inda ma ya yi aiki a tashar Arewa 24. Kiyasin kudin Aminu Sharif Momo za su kai kiyasin naira biliyan 1. Sai jarumi na biyu Adam A. Zango. Adam A. Zango haifaffen garin Kaduna ne, wanda an haife sa ne a Kaduna Zangon Katab, wanda jarumi ne, sannan mawaki ne, sannan darakta ne, producer ne, sannan mai rawa ne, da dai sauran abubuwa. Da wannan ne ya samu kasancewa jarumi na biyu a tsarin a waɗannan list na jarumai 10 da suka fi samun kuɗi a 2024, wanda kiyasin kuɗinsa za su kai naira biliyan 1 da miliyan 500,000. Sai jarumi wanda ya kasance na ɗaya wato Ali Nuhu Muhammad. Ali Nuhu Muhammad dan asalin garin Borno ne, wanda amma yana gudanar da rayuwarsa a jihar Kano, wanda ya kasance dan fim ne na Kannywood, sannan yana Nigerian film, yana directing, yana producing, sannan actor ne, wanda kiyasin kudinsa za su kai naira biliyan 2. Na san wasu za su yi mamaki, amma ba abin mamaki ba ne, domin Ali Nuhu Muhammad ya kasance ambassador ne na kamfanona daban-daban. Da hakan ne muka kawo muku ƙarshen wannan shiri, da fatan ku ji daɗin